an gwabza sun yi ragas, an watsa sun bi gari da kallo garin mu da dis. Shamuwa bana ba harka an tsure an garwa haya haba kai. Sun dauka mun ci kasa kuma mu da Allah mun fi kusa, ko me za su faɗi mana ƙarya ce ta burwa. Haya garin Sautin ganga na jiyo har waccan shi ta biyo. Idan na ce muku an ci gari da yaƙi jarmai na tuno, kifi ke jure iyo hanyar kogi na biyo, ko da ma na ji an yi batun ka kofi randa na tuno. A sha ruwa a koma aiki kan wuri. hutu ba namu bane gwanja. Mu je tun ƙarfe 10 ka fara jin azumi, ga azumin kan baya yiwuwa gari. Kai dun ubanka 60 ka kama ka.